Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan shine kasuwan Dan Magaji yadda ake rushewa karkashin gwamnatin jihar Kaduna. An rushe ba mutane yadda za su koma ba. Lallai mutane suna cikin wani hali. Wannan abin na damu. Ubangiji Allah ba da yadda za ko ta ko'ina tun daren jiya kama zuwa yau. Kai, Ubangiji Allah ya saka mana. Allah ya saka mana. Allah ya saka mana. Wannan ɗaya ne daga cikin mamallaka shaguna a kasuwan Dan Magaji. Malam ko me za ka iya cewa game da abin da ake yi? Mun gode ma Allah da wannan abu da ya faru da mu. Domin abin da ya faru da mu muna cikin wani hali, maiwacin hali da muka tsinci kanmu a yanzu. Tun sati ɗaya da ya wuce muna cikin wani hali a kasuwar Dan Magaji. Ba mu da kwanciyar hankali, kuma ba ma iya yin aikin da za mu yi tunda an rushe mana gurin da muke dan neman na magi da na goro muna ba tsofaffi suna samun albarka, to yanzu babu gurin da za mu samu wannan abu. Idan haka muke kira da gwamnatin jihar Kaduna ta zo ta duba wannan dan kwangila, aikin da ya bashi ya gaza yana rushe mana ga shaguna kuma mun bai mana komai ba. Tsawon shekara ɗaya da rabi yana yin aikin Dan Magaji bai iya yi wani abu ciki ba. Don haka muna kira da gwamnatin jihar Kaduna zo ta kasuwar Dan Magaji cikin gaggawa. Kada a yi muku aiki a kasuwar Dan Magaji, kada zuwa yanke a abin nan, saboda dan kwangila dai mun ga alamun ya gaza ba zai iya ba. Ya tashi wa'ancin kun bai yi abu ɗaya ba. A cikin kashi uku a Dan Magaji bai kashi ɗaya ba har yanzu a shekara ɗaya da rabi. Jama'a assalamu alaikum. To da fatan dai gwamnati za ta duba yadda mutane suke koke. Ubangiji Allah ya mayar mana da alkhairi. Allah ya saka mu kowa da alkhairi. Allah ya tsare, Allah ya kare kiyayewa.